Matar soja. Aisha, yes sir. Yes sir. Yes sir. Are you pass? Are you pass? 2 minutes sir. 2 minutes. 2 minutes sir. Soja kar katapa matar soja. Matar soja ke. Hey. Matar soja. Hello. Mother, mother, mother. Mother, mother. Soja uta. Soja uta. Soja gabunde. Soja ne ba. Ala. Matar. Iza na seka. Ola buna kudu abu dire kiji ba. Ma ki abu dama ido ga. Dama akwai wata yar tsaraba da nazo miki da ita dan wani dan apple ne da ɗaya ka zaba ɗaya irin gasashiyar nan sai na yake tana waje tana cikin buɗin mahin ɗina so nake sai mun gama dan gaisawa sai kuma dauko ta sai kuma a ci a bargaje baby baby kai to baby hadda tabarma baby kai wai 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 kai kai wannan baby lalle baby ai kawai ma ba sai ka sa tabarmin nan ba baby baby rufe idon ka mana idon na lalle zai haƙi baby idon na mana kai zai haƙi kike na to ka ai mun a wannan anan za ai mun kiss din baby na rufe baby Allah matsama Ubun me ya kawo ka nan gidana? Ka zo nan gidan wajen matan soja ka ce ya maka kiss. Matan soja, je maka kiss. Ai dama na ga. Matan soja. Ko ta ce ka zo ka da baka da ka zo. Ka zo je gidan matan soja. Ka zo ka ce wai. Ya yake, ai tun dama na ga mishi ni matan aure ce amma ya ƙi yadda. Ka zo shi ara. Matar soja. Matar soja. Soja uta soja. Matar soja soja ce kar ka taba matar soja matar yau da gidan ni jaka baka to yau ya ci laberiya zai dawo nan sosai kowa nan gari hankalin sai tashi ni ja zo gidan na matar soja ana cewa waka da shi ta soja uta soja ga bindiga matar soja Matar soja
soja.